Assalamu alaikum jama'a. Yau mun dawo karatunmu daga inda muka tsaya. Za mu dora. To, a yau a gurguje za mu nemi kamar da labarin nan ya nuna, ya ce wata rana ina gida ina tabbaci sai Aliyu ya zo ya ci abinci ya tafi. Aliyu yaro ne mai hankali. Aliyu yana da ƙanne mata biyu. To, daga nan muna so watakila kai marubuci ne kuma ka rubuta labari ne game da wani yaro, sai ka tunanin cewa yaron da kake bada labari a kansa bari ka bashi suna Aliyu, kuma ka rubuta wajen peji 100 akan wannan labarin. Sai mai gidanka ya zo sai ka ce a'a ai ban ce ma ka sa amfani da suna Aliyu ba, ai so nake ka amfani da suna Umar ba Aliyu ba. To ya za ka yi, ka buga wajen peji 100 da sunan Aliyu, ya za a yi ka canja wannan? A kwamfuta wannan abu ne mai sauƙi, a sakan 5 wannan abun zai yi, ko da ka tafa peji 100 a sakan 5 za ka yi canja sunan Aliyu ya koma Umar. Ta ya za mu yi wannan? To alhamdulillah, abinda za a fara yi a nan shine, idan ka highlighting aikinka ga baki daya ko ma baka yi highlighting ba, in ka ce nan muna da find replace, idan ka find watan ka nemo me za ka nemo, find what, replace. To amma ba za ka ambacin da kana sai ka nemo ne sannan ka musanya da wani abu da wani sunan, sai ka ce replace. Kaga shine zai baka option guda biyu, find what watan ka nemo me, replace with watan ka musanya shi da me. A nan dama abin da muke so mu nema shine me, Aliyu. Muna so mu musanya shi da me, wani suna Umar, sai mu tafa Umar a nan ƙasa. To duk sai mu ce replace all, watan mu canja Aliyu duk inda Aliyu yake a cikin littafin da muka rubuta, a rubutun da ya duk pejin da ya duk inda Aliyu yake ya canja shi da me, da Umar. Zai ce replace all. Idan ya gama zai ce what has completed a search of the document and has made 3 replacements. Watan ya gama dube-dubensa, ya ga suna Aliyu guda 3 ne a ciki kuma duk ya canja, sai ka ce mai okay. To idan muka koma muka ce close anan, mu koma ga labarinmu, za ka ga gashi nan inda Aliyu yake nan ya mayar da shi Umar. To wannan abu ne mai sauki wanda yake taimakawa marubuci, ko da ya yi kuskure a wajen sunaye da ya amfani da su wajen rubutu, zai iya canja su a lokacin da yake so, kuma a kalilan sakan in Allah ya da za ga komai ya tafi daidai. To alhamdulillah, sai mu jira karatu na gaba wanda za mu shiga insert menu a nan gaba.